So a bidiyo ɗinmu na baya mun yi bayanin yacce mutum zai gano objectives ɗinsa da kuma wanne objectives yake buƙata domin running ad na business ɗinsa ko kuma na services ɗin mutane. So insha Allahu a wannan bidiyon kuma za mu ga ya za ma mutum ya san menene yacce cikin ads manager ɗin yake. Za mu yi exploring cikin ads manager domin mu ga menene komai, yacce mutum zai ga campaign, yacce mutum zai add billing, zai adding budget, yacce mutum kuma zai je yayi adding fund da sauransu. So kowanne abu a ads manager yana da amfaninsa ko kuma yana da aikinsa, ko kuma in ce kowane section yana da ɓangarensa, ko kuma in ce kowane section yana da aikinsa. Akwai campaign, akwai ads, akwai ad reporting da sauransu. So wanda aka fi amfani da su yawanci an fi amfani da campaign, ad reporting da kuma billing da sauransu. So akwai settings ɗin da mutum kafin ya saita ads manager zai fara bi, wanda in Allah ya yarda a bidiyon za mu gani. So ku biyo mu a ciki domin ku ga yacce mutum zai bi. Sai dai kuma wannan part ɗin yana da ɗan rikitarwa, sai mutum ya nutsu sosai ya bi shi bai yi skipping kowane steps ba. Wato da farko idan kuka tashi za ku yi running campaign ne, misali in ka shigo Facebook ɗinka, wannan shine sabon Facebook account ɗin da muka buɗe wanda za mu yi running ad da shi. Kun gan shi ya sa masa gas profile na ga sunan da yake. So duk da cewa babu wasu abokanai a kai da sauransu. Yanzu za mu yi abin da za mu yi shine za mu zo mail. Idan a waya kake, na faɗa muku normal da waya za ku iya amfani da shi. So za ku zo nan gun ko kuma inda aka saka ads manager, shi inda kuke ganin an sa ads manager ɗin nan za ka yi clicking, sannan kuma za ka yi zuwa misali ka sa adsmanager.com a YouTube a kan Chrome ɗinka. So yanzu muka zo muka clicking ads manager haka, sai ku yi mana cikin ads manager. So tunda wannan sabon Facebook account ne, muna buƙatar mu kafin mu fara saka talla mu tabbatar da mun yi confirmation, saboda idan muka saka talla ba mu yi ba wallahi za su iya rufe mana ad account. Ka zo ka saka kuɗinka kuma su rufe maka ad account. Ka zo ka sa kuɗi masu yawa su zo su rufe maka, kuma wannan mutane wani lokacin suka rufe maka ad account wallahi kan su dawo da shi shikenan ya tafi. So kun ga yanzu wannan shine karan mu na farko da za mu shiga ads manager, da wannan shine za mu yi accepting cewa yes mun shigo. Ga shi nan, thank you for accepting a non-discrimination policy, sai mu saka don. Wannan nan gun shine da ga account number ɗinka. So sorry zan rufe shi saboda ka samu matsala. So yanzu inda za mu fara yi, za mu zo nan overview account overview, sai ka shiga account overview. Za ka ga menene abin da suke buƙata da kai, za ka gani. So kafin mu fita yanzu za mu tabbatar da mun yi yauwa. Ga shi nan za su siya mana adding payment method, amma za mu iya kyale wannan payment method ɗin. Yanzu za su ce mana confirmation, confirm your details below and you will be ready to publish your first ad. Kafin ka saka kowane ad, sai ka yi confirmation. Ka tabbatar dama kana da Facebook account, Facebook page, ka tabbatar kai kana da pattern profile, ka tabbatar kana da Facebook page, saboda yanzu ad ana iya saida shi da page da profile, amma ka tabbatar kana da page. In page ɗin customers ɗinka ne, in clients ɗinka ne, ka tabbatar sun baka page ɗin. As admin ɗin kuma page ɗinka ne, ka yi creating page. So ka zo confirmation nan go, a gun confirmation nan, so sai mu clicking continue. Yanzu muka je zai ba mu, so kun ga account information, you need to confirm a few details about your account. Sai mu je go da account overview, nan ɗin zai dawo. So yanzu kun ga sun kawo create a Facebook page. Already muna da Facebook page, ga su nan wayannan Facebook page ɗinmu ne da muka buɗe. So za mu yi confirming, let's see confirming cewa ya mun yi confirming Facebook page. Wannan before you run ad, you need to add a verified number to your ad account. So wannan number ya kamata mu verify ɗinta, sai ka samu number waya ka saka ad account ɗinka. Idan ka saka number waya normal za su yi confirmation su turo maka OTP. Amma kafin nan za mu yi zuwa setting nan, mu tabbatar da email address ɗin muka zo setting, ad account setting. So kun ga edit email address, za mu duba su automatic ga email address ɗin ya riga da ya zo. So yanzu kawai phone number ce ata, zan do overview in dawo. Na zo zan adding phone number, so yanzu za su ce in saka number waya. So yanzu zan iya sa number waya da ke, so zan selecting country code ɗin Nigeria. Na saka Nigeria, na selecting NGN. Nigeria na so. Yawwa. Yes, NG ga Nigeria. So anan zan saka number waya. Yanzu zan yi search number waya da ma turo min OTP. Also yanzu mun riga da mun sa number, za su ce mana mu zaɓi ne miya wani mode muke so su turo mana. Za mu ce musu text message ba ta WhatsApp ba. So idan ta WhatsApp kake so za ka yi selecting ta WhatsApp, idan kuma phone call kake so za su kira ka. So yanzu zan sa text message. Idan na yi selecting, za su ce min confirmation wannan ita ce number, sai in ce su turo min message. Idan muka jira, so meta za su turo mana text message na number. Idan code ɗin ya zo
za mu iya inserting a nan. So idan muka inserting shine mun tabbatar da mun riga da mun yi verifying da ta account ɗin mu, wato mun ba shi da wani issue kenan, za mu iya running ad ɗin mu successfully. So abin da za ka lura a nan, duk lokacin da ka tashi za ka yi running ad, ya kamata ka tabbatar da Facebook account ɗin da aka yi running active ne, ba shi da wani matsala. Sannan page ɗin da za ka yi running ad account, kana da page ɗin da za ka saka ad a kai. Sannan kuma ka tabbatar kafin ka fara saka kuɗi kai founding ad account ɗinka, zamana cewa ka yi verifying ka tabbatar email ɗinka yana kai, sannan ka tabbatar da number wayarka. So shi ad account zai ka iya ajin number waya da yawa a kai, misali domin verification za ka iya adin number wayarka sosai a kai, ko misalin kana da ad account 2 ko 3 za ka iya saka number wayarka, number waya guda ɗaya. So yanzu za mu jira ne mu ga da su turo mana OTP sai mu yi inserting su yi verifying. Yauwa yanzu code ɗinmu ya zo gashi mun yi inserting, so za mu danna submit. Da mun saka submit, yauwa gashi nan this phone number has been added to your ad account. Yanzu na tabbatar da cewa ad account ɗina ba shi da wani matsala, ba shi da issue komai, zan iya zuwa in pounding kuɗi a ciki. So yanzu wannan za ku ga sun sa mana add payment method. Kar ku damu da gun, za su iya cewa payment method ne, so kuma yin payment method ɗinsu kusan uku ne. Akwai debit card da katin ka, akwai wanda za mu zo za ku gani. So yanzu zan iya sa add payment method in fara saita shi, amma ba wai adin kuɗi zan ba. Za su ce mana a wane country kake, region ɗinka, Nigeria, currency. So da akwai za mu yi zaɓen naira, so gashi Nigerian naira. Da ku tabbata Nigerian naira yake currency ɗin, kuma yadda shi Nigerian naira. So sai location kusa Lagos tunda shi ne West African time ɗinmu, GMT kenan, sai mu. So gashi na ya ba mu payment method ɗinmu. Wanne muke so a yi, kawai mu sa bank transfer nan, bakan mu samu wani damuwa sai ka je next. So wannan first time integration ne, kuma first time saitawa ne, ba wani wai adin kuɗin za ku yi ba. So sai mu je skip nan, wannan ba to BATY. So nan kawai sai mu back shi kenan. Muka zo muka continue a nan. Yanzu bari mu yi refreshing ku ga. So kun ga automatic ad account ɗinmu yanzu babu wannan kamar rules da suka bayar da suka ce mu saka. So yanzu yace za ka sai ka zo, dama already ka san ya za ka yi ad ɗinka. Yanzu kun ga amount spent 0.00 a wannan ad account ɗin kenan, ba mu kashe ko biyar ba. So yanzu za mu yi adin kuɗi a ciki. Abinda zai mu sai mu zo nan kun bill and payment. Ka fara tabbatarwa da ka yi adin kuɗin kafin ka zo ka yi running ad ɗinka. So tunda ba mu taɓa running ad akan ad account ɗin ba, yanzu za mu zo mu yi adin kuɗi ne, za mu ci adin kuɗin da za mu yi running ad a kansa. So bari ya buɗe mana network ɗin ne sai an kula. Yauwa, so kun ga ya riga da ya buɗe mana yanzu. In muka duba nan za mu ga 0.00 shine kuɗin da muke da shi a cikin available balance mu. So yanzu za mu zo mu yi adin pound. Idan muka zo, so zai ba mu option ɗin nawa muke so mu yi adin, sai mu saka misali yanzu bari mu cika tunda gwada zamu, bari mu saka 84. So tunda gwada zamu, bari mu saka 84,000. So 84,000 kenan za mu saka yanzu. So akwai options, da wani options suke so in payment sun da tambaya zan sa. Idan da kati nake so, wanda yanzu an daina yawanci amfani da katin nan, issue ake yawan samu, misali ko card decline da sauransu. Gashi zan iya payment da USSD, misali ko pin zan danna a waya na, code zan danna a waya na, wanda yawanci idan na fita da waya inda ba network da shi nake amfani. So amma na fi jin daɗi da bank transfer, ba wasu charges da sauransu. Zan yi bank transfer sai in selecting, kun ga akwai dot ya fito a nan, sai in tafi next. So zai bani option biyu suke bayarwa, za su iya baka Paga, bankin Paga, za su iya baka Paystack. So ya danganta da wanda suka ba, kuma koyaushe suna iya canza su. Kun ga yanzu Paystack ma suka bani automatic. So yanzu sun ce min in adin na amount da zan adin 84,000. So ga lokacin da wannan invoice zai expire, misali karfe 8:30 na dare zai expire. So yanzu muka duba kun ga za ku ga muna da 12 da wannan da minti 30, 12:30 kenan, kuma yau 7 ga wata. Sannan ga account number da zan kwafa in je in saka in yi transfer ɗin, ga sunan bankin, ga sunan account name ɗin, ga kuma sunan bankin. So yanzu zan ɗauki waya na ne, sai in je in yi masa transfer wannan kuɗin da zan saka. So zan duba bankin sai in transfer. Yanzu zan yi transfer kuɗin sai ya je, za ku ga yace yake. Yauwa to yanzu na riga da na yi transfer kuɗin kamar yacce kuke gani na tura masu. So abin da za mu yi shine automatic za mu ga yayi pounding, za mu jira. To a nan gun wannan invoice ba zai fita ba haka, ko da zan yi irin kwana 5 a haka zan gani. Sai na dawo nan tab ɗina, kun ga yanzu yana nuna min kamar yana
loading za su tabbatar da payment na shi. In kuka kula a nan gun ga 0.00 ɗin ma har yanzu kuɗin ba su zo ba. So ba sa ɗaukan ba su fi su ɗauki kafin su yi processing ba su fi su ɗauki minti 1 zuwa 2 ba. Baya wuce amma minti 2 za ku ga kuɗin ku ya riga da ya yi bonding. Yanzu muka zo nan gun ba zai taɓa canja ba. Misali da Paga suka bamu, so insha Allah next za mu ga idan za su iya bamu Paga. So idan Paga suka bamu automatic kawai za ku ga yana loading. Amma idan Paystack suka baka nan gun invoice ɗin ba zai taɓa fita ba, a haka za ka gan shi. So sai ka tabbatar da kuɗin ya riga da ya bonding a nan sai kawai ka zo kai closing tab. Yanzu muka jira idan minti 1 zuwa 2 haka za ku gani nan gun automatic ya nuna mana cewa mun riga da mun yi bonding account ɗin. Yauwa, to kamar yadda kuke gani yanzu automatic gashi nan ya sai Facebook sun tabbatar da kuɗin mu ya riga da ya shiga da 84,000 da na yi transfer nan ya zo. Kun ga sun gaya mani 84,000 successfully added. So you now have 84,000 in your available funds. So then we're done. Za ku ganta ta zo a nan gun. So automatic kun ga 84. So kun ga sun ce naira ɗaya kenan 84,999.999 kenan yanzu. So wannan kun ga gun invoice zan iya zuwa in closing haka. So idan nayi closing automatic na yi pounding kuɗi na a cikin meta a cikin zan iya zuwa in running ad da sauransu. So wannan ita ce hanya mafi sauƙi kuma wanda baka da wani matsala kai pounding. Idan kana son receipt za ka iya zuwa nan payment activity ka duba receipt ɗin. So za ka iya zuwa ka ɗauka za ku ga receipt ɗin gashi ya zo. Zan iya downloading, idan nayi downloading zan iya tura client ina domin ya ga cewa irin ka samu trust in between an samu trust a cikin tsakanin ku kenan. So yanzu za ku ga na buɗe ga can 84,000 ga receipt ga logon meta ya zo. So wannan shine like actual hanya mafi sauƙi da za ka yi adding pound a cikin meta ɗinka. So idan yanzu next abin da mu tafi shine running campaign. Yace za mu yi running campaign ɗinmu da wannan kuɗin domin mu yi amfani da wannan. So wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka sanya ads ɗinka yake ya kuma kai verifying ads ɗinka sannan kuma za ka yi adding pound a ciki. In Allah ya yarda nan za mu tsaya wannan bidiyon sai kuma idan mun haɗa bidiyon mu na gaba ku manta ku sharing sannan kuma ku subscribing. Mun gode.